tunda Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya ta fara komawa baya. Rashin tsaro ya ƙaru, tattalin arziki ya mutu, mutane attajirai sun tsiyace, sannan ga ƙabilanci wurjanjan. Mutum ya tashi duk wanda zai ba wani babban mukami a gwamnati sai wanda ya sani ko ɗan ƙabilar shi. Ba da sun musanta wannan zargin. A to su musanta, amma mutanen Najeriya ai ba shashashu ba ne. Babu yadda za a ce mutum sunanka kaza a ce a'a daga Katsina kake. Ku mutanen Katsina kun san ai ba Katsina ba ne. Daga sai dai musu musanta, amma kowa ya san wannan, kuma an yi musu magana tun ana magana a hankali har aka fito ana yi da ƙarfi, suna yin kamar ba wanda ma ya isa, abinda suka ga dama suke yi. To ni uba ne ko uwa ga APC, amma ko da ka haifa ya fanɗare, kai iyakan ƙoƙarinka, kai addu'a, kai komi da komi ya kasa, dole ka tsine mishi ka bar shi da duniya. To na tsine mai APC na bata da duniya. Abin da ya faru ke. To bayan